Dai ina yi a hankali yana yiwa sai dai ayi hakuri da abin da duka ya sawaka kilan ko gajiya ko ko wani abu amma dai sunan kaset din mu na yau idan matambayi Allah ya sanya mu kaset din albarka amin da za ku karanta Qur'ani suratu Baqara za ku ga mutane in suna sababbi a cikin addini sun yi tsofaffi yawan tambaya domin komai su suke su gane yaya yake sai su zo su yi taru ga tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata tambaya ma in aka yi mai sai Allah ya karbe amsa ya bayar da kansa saboda mutanen da basu saba da abu ba to ana so a lallashe su a ganar da su bayan sun gane su ne za su kira wasu da kansu to daga cikin su sai yan kasuwa suka zo sun samu riba gurgudu a cikin kasuwancin su ko kuma su ma'aikatan gwamnati ne Allah ya sa an kai su wurin aiki suna samun arrears suna samun claims suna samun salaries suna samun wasu yan abubuwa na allowances gurgudu dai albashi ya dan yi tsoka an samu minimum wage to mane mataki ya kamata su dauka da arzikin nan da Allah ya ba su shi sa Allah ya ce yas'alunaka madha yunfiqun yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wabni sabil sai kuma yace wama tafalu min khairin fa inna allaha bihi alim to gashi dan jarinka yayi gwadi a hankali ka samu riba kenan ka shiga cikin wa'anda aka yi wa tambaya baka nan annabi yake da rayuwa lokacin sallallahu alaihi wasallam amma yanzu tunda ka fara kasuwanci ka samu ɗan riba to ya kamata ka shi tambayanka ka ci albarkan tambayar da aka yi ma mai gidan musulunci tun ada kai ma ka dabbaka ansar da aka bayar yas'alunaka madha yunfiqun suna tambayeka arziki da Allah ya ba su mulki da suka samu ko wata matsaya ko noma da suka yi abinci ya wadatu arzikin nan da riba da aka samu ina ya kamata a bar da ita wani mataki ya kamata mutum ya dauka in Allah ya ba shi arziki kin Allah kulkace da su ka ba su amsa daga Allah ansa da zaka ba su Allah ne zai bada ansa da kanshi kace da su ma anfaqatun min khairin abinda za ku diba cikin riba da kuka samu ku ciyar na alkhairi farkon Allah ya fa yasa arziki ya taru mutanen da ya kamata ka fara tallafa ma da dukiyar da Allah ya baka walidain ma anfaqatun min khairin falil walidain arziki da Allah ya baka matakin farko ka dauke ma mahaifinka bakin cikin duniya ka dauke ma mahaifiyarka bakin cikin duniya kai amfani da riban da Allah ya baka kai wa iyayenka sutura kai amfani da arziki da Allah ya baka ka ciyar da iyayenka kai amfani da arzikin da Allah ya baka ka kai iyayenka su je su dauke farali su yi aikin haji kai amfani da arzikin da Allah ya baka ka gina ma iyayenka gida ka samu musu wurin kwanciya na hutawa mai kyau ka samu musu gado mai kyau da katifan kware ka samu musu carpet ka samu musu fanka ka sa air condition ka sai musu plus wanda za su dinga shan shayi suna koshi suna gashi ka sai musu firijin dan su dinga shan ruwan sanyi ba kai ne kai ba Allah ne yayi kowa zai ci arzikin ka a duniya in ba iyayenka ba aikin banza ne kai kokari iyayenka su ce Allah san barka duk mutumin da ya rayu yana samun albarka iyayensa ba zai ji kunya ba
indai ka gama da iyayenka lafiya zaka gama da duniya lafiya. Wada kai ma iyayenka hidima, Allah zai tilasta wasu su yi maka hidima. Koda Allah bai baka aihuwa ba, Allah zai hore ƴaƴa na makauta da na dangi da na uwa duniya su yi maka hiye da abin da ɗiyan cikin ka za su yi maka na girmamawa. Domin kamata dinu to danu. Jama'a, ina tausaya ma wasu ƴan boko, ina tausaya ma wasu manyan ƴan siyasa, ina tausaya ma wasu manyan ƴan kasuwa. Sai da ka yi kuɗi ka ƙare kaf, ka gina ƙaton gida, ka auro mata soffa masu kyau, kasa gidan, sai ka ɗauko tsohuwarka ka kawo ma matanka ka aje ta dinga wa matanka wankin kwanna. Allah wadda da arzikinka. Sai da ka yi gida ka ƙare gaba ɗaya, dukiya ya taru ga motoci, amma tsohuwarka ita ke yoma matanka cefane, tsohuwarka ke share tsakiyar gida, tsohuwarka ke sharan ƙofar gida. Alhaji, ina amfanin arzikinka? Mutanen da an lebarorinka cikin dukiyanka, tsohuwanka. Allah wadai. Matasa, in haka ne muka rungumi duniya, ba za mu gama lafiya ba. Mu yi arziki sannan iyayenmu su dawo suna kuka ba kwanciyar hankali, ƙarfinka ya kawo. To in ba ka wa iyayenka hidima ba a duniya, ina za ka yi musu amfani? Lahira ba a wa, lahira duɗai ake. Wallahi lahira babu mai gida, babu gwamna, ba president, ba uba, ba uwa, ba ɗa, ba ɗagogo, ba kawo, ba ka ce ma kowa kawo alƙiyama. Ba ka ce ma kowa baba alƙiyama. Suna ne ɗan ƙogaro, ɗan ƙogaro za ka kira shi. Sunan mahaifiyarka Amina, Amina za ka kira ta. Da kai da ita girmanku ya zama kamar haƙorin mashaci. Magana aihuwa da suka yi ma a duniya ne, nan babu. Shi yasa suratul muntahana take cewa, bari a gaya muku, lan tanfa'ukum minene, lan tanfa'ukum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Allah yace a ranar alkiyama da kuka hadu, wallahi zumunta a tsakanin ku ba ta da wani amfani. ƴaƴa da kuka aihwa ba su da wani amfani a lahira. Dalili, yafsulu bainakum, saboda Allah zai yi hukunci tsakaninku ya raba, kowa ya zama matsayin kansa. To in ba ka wa iyayenka moriya ba a duniya, aihuwa da suka yi maka ba kenan inda za su ci amfaninka. Lahira ba ka iya musu ladarka, don ka yi na goye rowar lada a ranar alkiyama. Ka san na goye, na goye ko ya hi kowa rowa? To lahira ka hi na goye rowa, saboda ba kai da ka rage wani abu ba, ba wani gudun kada ta zama ma skeli a ta au ka samu matsala. Ba ka ƴan ma uwar cikinka, ba ka ƴan ma uban cikinka, ba ka ƴan ma matanka, ba ka ƴan ma ƴaƴa, ba ka ƴan ma kawu, ba ka ƴan ma gogo, ba ka ƴan ma inna, ba ka ƴan ma makota, ba ka ƴan ma dangi, ba ka ƴan ma malam, ba ka ƴan ma surki, ba ka ƴan ma sarki, ba ka ƴan ma wani aboki, ba ka ƴan ma wani tobashi, ba ka ƴan ma wawa, ba ka ƴan ma kowa. Ko me ka zo da shi lahira in lada ta kai daga nan zuwa sama ta bakwai, wallahi lada guda ba za ka iya kyauta ba. Saboda ganin kake in ka kyauta da ladan nan ɗaya, ba mamaki a ta awon skeli a iske naka ya yi ragu bai cika ba. Kuma akwai mutane da ka zalunta da yawa da za su zo, kana tsoro wurin a yi ta raba musu, a yi ta raba musu. Ka yi kyauta ka rabe abin bai yi ba. Kuma tausayi, Allah ya ɗebe mana tausayi a cikin zukatanmu. Saboda ka ya ku matasa bayin Allah, ku yi ma uwayenku amfani a ran da kuke da moriya a kansu. Nan suka wahala da ku, nan ya kamata ku wahala da su a wurin taimaka musu. Ba ku da amfanin da za ku yi musu a ranar alkiyama, in ji Allah. Shi yasa Allah ya ce, in Allah ya baka arziki, maimakon ka samu ƙatanya budurwa,
kana zina da ita, kana kwashe dukiya.